idan ba shi ya je ya faɗa musu ba waye? Na rantsi da Allah da ke izami ni na fara fitowa na cikin ayu ko na fara fitowa na ce a cikin yan mata watan wani ta ayu ko kuma dan gamna shi gidanku ko kuma ni na fara faɗi to tsaki shin ga ya miki dan sai social media suka fara faɗi kuma ni inda na san hakkin ayu ma ni wallahi ba na shi ba gidanku kai ne shi da a gaban ka dami na ne wa zan gaya ma mutanen da suka kira sun yi ishar da in kira su in ce masa wani ce man ta ayu Allah raya mu cikin cikin rungume ciki ma cikin wanda kin san sarki ma a sani mana ai an ce a cikin gidanku wani huto ke kalli cutar daga harka ta kin shi kace kamar banna tashin hankali to na rantsi da girman Allah da ke yi zami na rantsi da Allah da ke yi zami ni na fara fitowa na cikin ayu ko na fara fitowa na ce a cikin yan mata watan wani ta ayu ko kuma dan gamna shi gidanku ko kuma ni na fara faɗi to tsaki shin ga ya miki dan sai social media suka fara faɗi kuma ni inda na san hakkin ayu ma ni wallahi ba na shi ba gidanku kai ne shi da a gaban ka dami na ne wa zan gaya ma mutanen da suka kira sun yi ishar da in kira su in ce masa wani ce man ta ayu Allah raya mu cikin cikin rungume ciki ma cikin wanda kin san sarki ma a sani mana ai an ce a cikin gidanku wani hutu hudu zan san ayyuwar taki an ce a cikin gidanku wanda kuke wannan uba ɗayan wannan shi yace a ciki aka ce kin ayyu to na mine ne ki tsaki shin kanki jama'a ba a cikin ni da ba na san a cikin kawaye na a cikin abakai na ni ba biki a ciki a cikin abin na ba biki dan haka a ba sa battakan muna rantsi da girman Allah umma kuna ga umma ga Italy umma kuna ga taw abin da yasa na ce muku Maryam ya ce ta haihu ba momi Gombe ba na farko ku tsaya ku saurare wannan bidiyo har ƙarshe na ɗaya Maryam ya tana cikin shirin garwashi na Hausa amma duk mai kallon shi ya san cewa an cire Maryam daga cikin garwashi an sa Amal to me yasa tana da rai tana da lafiya tana da komai za a ce da cikin fim din garwashi a sa wata na ɗaya kenan na biyu kuka shiga cikin TikTok ɗinta na account ɗinta za ku ga ba ku ganin posting ɗinta ba ta tura bidiyo ko guda ta jima sharabanta da tura bidiyo na biyu kenan na uku duk wanda yake cikin garin su ko anguwan su ya san cewa ba ta yawo ƙarshe ma ba ta cikin garin Kano ta tashi daga cikin garin Kano ta koma can ƙauyen su tana gudanar da rayuwarta to wannan bai kai sai an kwatanta muku an ce a wace ce ba duk mai wannan nazarin irin na zai gane cewa Maryam ya ce me yasa kuke haka wannan dan da ake cewa an haifa a Kannywood ku leka mana shi in ya zama kato da kumarinsa jifiresh ya samu takwara in kuma dan siriri ne dan lange Hassan Makeup ya samu takwara in kuma ya zama da cewa gajere ne da gashi aka akwai alamun yana so ya bar dada na ce muku Aminu je ta ambayi ya samu takwara dan haka ana rade cewa an haife yaro a Kannywood in dai na ce muku an haife shi a laika mana shi in kun gashi tafkeke ina mai shaida muku jifiresh ya samu takwara in kun gashi dan lange siriri ya tafiya kamar zai fadi na ce muku Hassan Makeup ya samu takwara in kuma an gashi dan guntu ne da gashi aka akwai alamun ana ganin zuwa gaba zai iya bin dada akan shi na ce muku Amir je tamboyi ya samu takwara dan haka nace a lokacin wannan yaron mu kalle shi sai muka sunan da ya dace da shi amma cikin wannan mutum uku dole a cikin su ne ɗaya zai samu takwara wannan shine gaskiyar magana Allah ya raya shi muna jira mu samu suna kowa wallahi cikin ku ya samu daya shine gaskiyar magana cewa Maryam ya ta haihu ƙarya ne idan magana haihuwa inda ta zo a Kannywood akwai radin cewa akwai wata jaruma da ta yi fim din a cikin biyu ni ban san sunanta ba ita ce ta yi aure a sirri sannan Allah ya mutuwar auren ita ce ta haihu kuma haihuwa ce ta dan sunna magana haihuwar Maryam kuma ƙarya ne sannan idan kai mai son ka ji laifin wani ko irin ka ji wani ya aikata wani abu wanda ba daidai ba ka sani ba za ka mutu ba sai kana aikata irin wannan laifin da kake ta yunkurin yada irin wannan abin da ba mai daɗi bane ba shi da wani amfani kar ka so ka dinga neman trending da abin da baka da wani tabbaci baka da tabbacin abu sai san yadawa kai ka take aikin ka na shari amma ka zo kana yada abinda baka da tabbaci akai ka sanya ake kawo mazinaci addini ka sanya addini yace idan za ka mazinaci idan mazinaci ya shiga nan ka leka kaga mazinaci yana zina da wata a cikin wani shago to idan ka leka ka gani addini bai ce ka je ka fada kowa ba addini ya ce ka zo ka tsaya a bakin kofar shagon idan ka tsaya kar kai wani nuni da ido kar kai komai da komai har sai wani ya zo ya leka shi ma in ya ga abin da ka gani shi ma zai tsaya ba zai wani nuni ba idan wani ya zo ya kana lekawa ya gani in kun ga iri daya shine ma za iya musu bulala
idan wani ya ce ya ga ana iskanci wani kuma ya ce ya gansu a kwance to dukan ku sai an zane ku. Wannan ana nuna ma ne alamar cewa Allah baya son a kunyata wani bawansa, baya son a dinga nuna izgila wani ko ka dinga faɗar aibin wani akan wani abu da yake yi, ko shi da Allah ne ko shi da mutane, in dai ma mutum ne ya fito yake yi ba. Ya kamata idan mutum yana nuna wani aikinsa na shari to ka faɗa don ya gyara, amma idan mutum wai shi ya ɓoye abinsa amma kai ka nuna wai dole sai ka je ka binciko aikin da mutum yayi wanda ba daidai ba ka yada shi, to ka sani cewa kai ma kana da shi. Duk lokacin da kake kokarin bankaɗo aikin da wani yayi, kai ma ka sani naka kake kokarin budewa. Wata ran a gaya ma wata maganar ma kai ko bacci ba za ka iya yi ba, amma mutane ku yi tara ɗaya raɗin wannan ya haihu wannan ta haihu kuna ta wannan, to wadda ta haihu ma ita ma ba ni da tabbaci akai, amma ina da tabbacin da aka gaya min kawai zan iya yadda ne cewa ita ce ta haihu kuma da aure ta haihu, amma da ta auren kuma asirance aka auren kuma ta haihu sannan yanzu ta haihu. Ita ce ne jarumar da ake magana, ita ma in banda abinta ba ma abin boyewa bane ba, ta fito man ta ce ta haihu. Duk ba zaura bane a Kano din, menene duk zawarawa ne wanda kuke gani, ai ba wani abu ne ba, menene abin aihu. Amma mutane ku ta yada sharrin nan, babu kyau yada sharri, magana gaskiya. Tsinin gindin uwar Abba Almustafa Khadija mai bakin kis ta zaga, kuma ana nan ana neman ta. Ke bai kai ki zagin tsinin gindin uwar Nura Almustafa ko Nura Almustafa suke so bai? Ke bai kai ki Khadija mai bakin kis tsinanniyar yarinyar nan ya kutuma bara uba kika je kika sa na aka kama ni kwana na bi asal yau na fito. Kin sa da ni da dan uwanki kin sa mu a cikin masifa, an ji an kama mu yau dinnan na fito. Khadija mai bakin kis duk inda kike wallahi tallahi ki kawo kanki, sun ce in gaya miki cewa in ji su tunda kika rage kika zagi gindin uwar Nura Abba Almustafa, waye ake ce mishi ko menene Abba Almustafa ko, sun ce billahi lazi duk inda kike ba Kano kika je ba ko ina kika je wallahi sai sun nemo ki. Kuma kwana biyun da na je ne asir Allah ya isa na ban yafe ba, da kika je kika sa da ne kwana biyu asir Allah ya isa ban yafe ba. Wallahi ina fitowa ga maganin nuwa na kullum ban da shan maganin nuwa ba abin da nake, malaria ta kama ni da typhoid. Kun ga maganin nuwa jama'a, na rantse da girman Allah Khadija mai bakin kis duk inda kike ki maza ki kai kanki, na rantse da girman Allah. In ba haka ba idan suka kama ki wallahi tallahi ba za ki taba ji da daɗi ba. Mu yan tuttuku mun shiga uku, mu tashi tsaye da addu'a, wallahi tallahi an sako mu a gaba fiye da yanda ba kwa tunani. Ni dai an fara ta kaina, na rantse da girman Allah yau dinnan na fito kwana na biyu ni a cikin sel. Wallahi talla sauro ya ragargaje ne ina kwana ɗaya na tashi in tafi asibiti, kun gani aka gaina asibiti wallahi har na fito bani da lafiya ko abin cin kirki bana. Khadija mai bakin kis kin jefa na a cikin masifa, kin jefa na a cikin bala'i, ki kai kanki da kanki. Ni kin ga na je na Aisha ne na warke na fito, ni da ma wannan ni ban ma taba sanin da waye ma Abba Almustafa waye ba, wallahi talla ban taba sanin waye shi ba. Sai da muka je wai aka nuna min hoton wai Abba Almustafa, aka ce wai wannan shine. Nace a binciki hotuna na gabaki duk TikTok din da umman mama nake, wallahi ban taba kafe hoton wai Abba Almustafa ba, ni ban ma taba ganin shi ba, ban san shi ba. Wai ashe wani Abba Almustafa wai dan fim. Me kai na zagin mutane? Khadija wannan bakin naki kin je kin sha shegen uban gilas yanda kika san goggon buri, kika je kika usha uban gilas wai ke kin hau jirgi za ki je ki dawo. Ai ba Saudiya kika tafi ba, kina Najeriya za ki dawo, kuma wallahi in saka kama ki ba ki taba je da dadi ba. Kudin ma ki kira ni a waya mu haɗu mu je mu ba su haƙuri. Kika kafe hoton Nura Abba Almustafa, Khadija ba kiya jin magana, kika zazzaki tselen gindin uwarsa. Ina jin ki Khadija da kyar kika sauke bidiyon nan. Rije zaki sani a cikin wahala. Wai sun ce wai ni kaure ki ce menene suna ta shan ciki na wasu nuna min da ki. Khadija ki tafi ki je ki kai kanki. Khadija kin sa dan uwanki a cikin wahala, sun kama sun ce ke shi dan lakai dake wai kika haure shi kuma suka yi ram da shi suka kama shi. Khadija ki yi wa kanki fada, ki dago ki ba su hakuri. Ni kika sa a cikin masifa kwana na biyu asal, na rintsi da girman Allah a kwance Khadija saboda an san ni ba ne laifin ba, amma sun ajiye ni ne in kes ko zan iya gaya musu ko wani abu. Wallahi Khadija ban san inda kike ba, sako ne sun bani sun ce in gaya miki duk inda kike ki taho. Kin yi blocking dina, to gashi nan sako na sun dole zaki ga bidiyo na kuma za a yi sharing din ki. Kwana na biyu asal bani da lafiya yanzu, banda wahala da maganin nuwa ba abin da nake ni ban san mene ba ma aka kama ni. Wallahi ban taɓa sanin mene ba aka kama ni. Dan girman iyayen ki Khadija baki uban wasa ki je ki zage gindin uwar Nura Abba Almustafa, me ya kai ki?
duk inda kike su wallahi Khadija sai sun nemo ki kuma ki dawo mu je miki ba sa hakuri in ma prison din za a tura ki mu da prison ta riga ta zame mana gida ta zame mana jinin jikin mu me muke jin tsoro ki dawo ki je ki ba su hakuri gindin wannan tashi da kika zaga ki je ki tsugunna ki ba shi hakuri ki ba wannan bawon Allah Nura Al-Mustafa waye hakuri kin jefa ni a masifa Khadija dan girman Allah ki zo kin mu tafi mu biyu kin ga kes ba yi karewa ba mu je mu ba su hakuri sun na kira ki na ga kin yi blocking dina kika je kika sha uban gilas kaman goggon bure to kin jefa na a cikin masifa Khadija kin jefa kuma dan uwanki kin ajiye shi Khadija mai bakin kiss zaki zukutu mabbara uwanki billahi lazi duk inda kike ki fito ba dai kin yi blocking dina ba za su kama ki cikin ruwan sauki kamar yadda suka kama ni dama na san ba laifi ne ba babu inda naje ke ce har da hawa jirgi to kin je kin ga magantalan kin dawo kuma wallahi sai sun kama ki ai ba Saudiya kika tafi ba za ki je ki dawo kika je kika sa ni a cikin sanne kwana biyu ku duba ku ga dinna rarrame dinna ta canja kamar ni jama'a wallahi isa ba zan taba yafe miki ba wallahi yarinyar nan ta jefa ni a masifa duk inda yake Khadija wallahi ki dawo ki kawo kanki da kanki mun da ba su ki ƙara jefa ni a cikin wata masifa ba ki dawo ki Khadija ki dawo mu je mu ba mutanen na hakuri kai ki ƙara jefa ni a cikin wata masifa me ya kai ki zagin gindin uwar Abba Al-Mustafa waye sa'an ki ne mutumin da aka riga aka bashi mukami ka ai sai yanda yayi da mutane dan girman Allah Khadija ki dawo ki bashi hakuri kin gani kika sa a masifa sel din nan kwana biyun nan da ne baki ji yanda zuciyata ta yi ba ki dinga kafe hotunan mutane kina ciccin musu mutunci to gashi na kin jefa na a cikin masifa ni dama ba ni ake nema baki ake nema gashi na je na gama na fito wallahi tallahi Khadija ki kiyaye kanki ki dawo yanda suka hura miki wuta ki dawo ni dai sako ne aka bani na riga na baki kuma kin jefa na a cikin masifa kin kai mu ni da kaninki mun yi kwana biyu a cikin sal ya haura kin gudu an kama dan uwanki an kama ni ma an ce wai ai ni kawai ki je muna tare sai da ni kwana biyu jama'a Khadija duk wanda ya san inda Khadija take dan girman Allah ya taimaka wallahi ana neman ta kuma wallahi neman ta ake kama ta za a duk inda ake sun ce a taimaka don wallahi ba ki ƙara jefa na a cikin masifa ba wallahi in kin ga bidiyon nan in zaki bidiyo ma ko kin ba su hakuri wallahi sai sun kama ki ni zaki jefa a cikin masifa ki ware ki banda ki tsallaka ta kan katanga duk wannan uban tudin jikin naki ma ta farkalla masha Allah har ki ya tsallaka katanga wai ki tafi to an kama dan uwanki ni ma kuma kin jefa ni Khadija mai bakin kisa a cikin wahala ummu ma ina cikin wani ne bilalazi ki kawo kanki wallahi tallahi kin da kika zagi gin don uwan Nura Abba Al-Mustafa kin shiga ukunki wallahi kin shiga ukunki duk inda kike ki dawo wallahi ba ki ƙara jefa na a cikin masifa ba Khadija saboda haka a dawo a kai wani ma ki sauri Khadija ki rufa mana asiri ki dawo ki kawo kanki da kanki wallahi ba ki ƙara jefa ni